ya yi maɗansa kaɗan nake son mai magana a kai. Ya ce ya bunayi man radiya bima qasama Allahu lahu istagna. Ya ce ya kai ɗana, duk wanda ya yarda da abin da Allah ya mai tsarinsa a duniya to shi ake ce ma wadatacce. Ma'ana duk mutumin da ka yarda da abin da Allah ya baka a cikin rayuwa to kai ne ake ce ma wadatacce a duniya. Ya bunayi, ya ce ya kai ɗana, man madda ainihi ila ma fi yadda ghairihi mata faqiran. Duk wanda ya mai da idanunsa akan abin da waɗansu suka mallaka, shi bai kula da nashi da abin da Allah ya bashi ba, to in ba kai hankali ba za ka mutu cikin talauci. Ma'ana ka yadda da wanda Allah ya baka, bar kallon abin da mutane suka mallaka. Naka kaɗan da Allah ya baka riƙe da hannu biyu ka gode wa Allah. Amma idan Allah ya baka kana kallon abin da waɗansu suka mallaka, masu gidaje da motoci, kai naka da Allah ya baka baka gode ba, to in ba kai hankali ba ka mutu cikin talauci. Ya ce ya bunayi man kashafa hijabu ghairi, wanda ke kokarin ya tona wa dan uwansa asiri, ya tona asirin dan uwansa, to in bai hankali ba in kashafa ta auratu baiti, da ka ga gidanka Allah kuma zai tona asirinka. Kenan yana nuna wa ɗansa ba a son a samu musulmi wanda ko lokaci kana son ka rinka tona asirin dan uwanka, kana bibiya kaga halinsa da irin abin da yake boyewa, ko abubuwan da yake da bai dace ba, shi da kansa ya san abin bai yi ba yana boyewa, amma na kana kokari yanda za a yi kai ka tona asirinsa, to in ba kai hankali ba in kashafat auratu baiti, da kaga kai Allah zai tona asirinka ko da kana cikin gidanka. Allah ka kiyaye musulmi da irin wannan hali. Bayan haka yace ya bunayi, ya kai dan dana, ya ce iyaka wa dukhulu fi ma la ya'unik, ka bar shiga cikin maganar da bai gano ka ba. To abin da an ka ce wannan magana ba naka bane, to yana gaya wa ɗansa kai ya shiga cikin wannan magana. Sa'an ya ce ya bunai iyaka wan namima fa innaha tazra'u shahana'a fi qulubir rijal. Ya ce ɗana, kaka zamo mai gulma, mai ɗaukan maganganun mutane kana yaɗawa. Kaga irin wannan yana tsirar da ƙiyayya da hushi a zukatan bayan Allah. Sannan ce ya bunai man lam yarda bima qasama Allahu lahu, duk wanda bai yarda da abin da Allah ya bashi ba, ittuhima Allahu fil qada, kamar yana tuhuman Allah ne cikin hukuncin Allah subhanahu wataala. Abin da Allah bai baka ba, ya ba wani, kana tuhuma kamar baka yarda ba, kamar kana ganin Allah bai iya tsari ba a cikin tsarin sa kenan. Ce ya bunai man salla sayful baghi kutla bihi, duk wanda ya zare takobi don yayi ma dan uwansa sharri, ba kai hankali ba da wannan takobin kai ma za ka mutu. Wa min tafara li ahihi bi'ran, duk wanda ke kokari ya gina wa dan uwansa rami, wa ka fiha, ba hankali ba ka fada cikin rami. Ya bunai, ya ce ya dana man dakhala sufaha, duk wanda ke shiga cikin muyagun mutane, mashayin giya, masu barna, mazinata, kana mu'amala da su, ya ce wallahi hukir, wata rana za ka wulaƙanta. Amma sai ce wa man dakhala ulama, duk wanda ke mu'amala da malamai, kana bi inda malamai suke, kana ɗaukan ilimin su, wakira, da ka zama mai mutunci, mai daraja, mai abin nan. Ce ya bunai alaika bi kitabillahi taliya, ka zama mai karanta alkur'ani kowane lokaci ya kai ɗana. Ka kai wasa da karanta alkur'ani, saboda karanta alkur'ani dai zama maka haske a duniya, zama maka abin watan tunawa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. San sai ce mai ya bunai, ya kai dan dana, sai ya ce mai salman qata'ak, ka sadar da zumunci ga wanda ya yanke zumunci daga barinka. Sa'an sai ce ya dana wa wuti man sa'ala, idan kana tafiya wani nemi taimako a wurinka, iyakacin gurgudun abin da kake da shi ka bashi wannan abin taimako. San sai ce ya kai dan dana, sai ce ƙarshen magana, sai ce mai iyaka wan namima, kai hankali da gulma. Kaga gulma tazra'u shahana fi qulubi rijal, yana kawo kiyayya a zukatan bayan Allah. Jama'a, wannan shine nasiha a takaice da nake so in gabatar a cikin wayannan mintoti. Misali mu koma ko da minti biyu. Ya ce ma ɗansa ya bunai man radiya bima qasama Allahu lahu istagna, duk wanda ya da abin da Allah ya bashi wadatacce kenan. Jama'a, mu yarda da abin da Allah ya bamu,
mu tsaya daidai matsayin abin da Allah ya bamu, kowa ya tsaya daidai inda Allah ya aje shi. Wallahi arziki rabu ne daga wurin Allah subhanahu wataala. Sarauta, ilimi, matsayi, duk wanda ka ga ka samu matsayinka, wallahi ka gode wa Allah, kai ne wadatacce. Bari kallon waɗansu sun yi gine-gine, waɗansu sun sai motoci, ana neman sauri. Ya haƙuri, ka bi hanya yadda ya kamata. Allah subhanahu wata'ala bai manta da kai ba. Allah yana gaya mana cikin hadisul kudusi, ya ce ni Allah ban ma manta da wanda ya saba min ba, ya zan manta ga wanda ke mini ibada. So ashe ya kamata musulmi kowane lokaci ka rinka wadatuwa, kana gode wa Allah da irin ababen da Allah ya baka. In kana wannan, kai ake ce mu wadatacce, ba wanda ya gina gidaje ba, ba wanda ya sai motoci ba. Sai sa annabi ya ce mana algina, kaga abin da ake cewa wadata, sai ce laysal gina an kasratul ard, ba wadata bane na gina gida, na sai motoci, ina da kaza, ba shi ake ce mu wadata ba. Annabi ya ce innamal ghina, abin da ake ce mu wadata, sai ce ginan nafs, wadata na zuci. Ka dubi wanda suka mallaki duniya, suka samu arziki, suka yi gine-gine. unzur liman al-malak ad-dunya bi jami'iha hal raha minha bi ghairi al-kutun wal kafan. Duk wanda suka mallaki duniya, gidaje, motoci da dasu da me suka tafi, ghairi al-kutun wal kafan, da auduga da likafani da shi suka bar duniya. Sa jama'a, wannan shine dan mintoti kaɗan nake wa al'umma nasiha da kaina nasiha. Muna fata, muna roƙon auren Allah subhanahu wataala wannan dan nasiha da muka yi, Allah ya sa albarka inda muka yi kuskure. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Jama'a sai kuma